wani ce mutum wai kwata-kwata a ce wai an gaya shi na ana iba a ce wani aljanu tsoron aljanni ke da ai wallahi ta yin hankali da mi ko ma waye shi gaba na wallahi na wanda boka mota ga gidaje ga dola ga nera ga safta rana fata dalle kage baki an taka ka uban me za ka yi ka ji kato mama mace ba kaka ba kai ka kure na mu hankali na fi ku tijara fa kai wallahi an mata ka kure na mutane hankali mana haka ake rayuwa ta fida kai jariri dakata baya wani jariri kai na hatta gemu na dan uwar ku kai kuma fa dan iskan da ku gani na fa na da girman Allah da ai tayin hankali da ni ana kuma ya gwamnati ni Allah ya na iba kai jariri baka san ko musu waye ba ko ya ku san ko ni waye ai ku san ni waye kai ni fa totally ma arena hankali wallahi ta fida ka daina rawar kafa jariri baka san ko musu waye ba eh na buga ta arena hankali wallahi kai ni fa wallahi zan iya haka ake rayuwa kuma shi ne yana iba shin gwamnati ne ai kai ka fiye taurin kai zaka ci uwar ka fa wallahi dai mu ci uwar mu da haka ma zaka ce haka nan ce ka manta su waye mu aljanu ko mu jinsin aljanu ba a wani taurin kai ni kuma dan adam ne ai na fi ku daraja ne ko kuma wallahi yana iba shin ne ya shin gwamnati ne yana iba dole yana ni ko wallahi a take nake wiwi na ha dan wallahi duk wanda ya mai kai addu'a bacci ma ba yi nake ba to ka diba mu gani haka ma ka ce ƙwarai kuwa no baka ji ba ko bari yi maganin ka an isa hana ni ba ai koi ba na gani sai gwamnati ne Allah yana yi ba ka arena wa kali mana kuma yana yi tafiya ta let's go no